this verse, Book of John, chapter 16, verse number 12 to 14. I have yet many things to say unto you. Har yanzu ina da abubuwa da yawa da zan faɗa muku, but you cannot bear them now. Amma ba za ku iya ɗaukan su ba, in ji Annabi Isa alaihi salam. However, when he is the spirit of truth come, ko da yake idan wannan amintaccen ruhin gaskiyar ya zo, for he shall guide unto all the truth, shine zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya gabaki ɗayanta. Gaskiya ne, babu wata gaskiya da ta rage wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai shiryar da al'ummar duniya akan ta ba. For he shall not speak of himself. Annabi Isa ya ce, shi ba zai magana a kankin kansa ba. Yana nufin suratun Najm, sura ta 53, aya ta 3 zuwa ta 5. Wa ma yandiqu anil hawa, baya faɗar wani abu akan san zuciyarsa, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa. Yace all did ye shall speak, abin da ya jiyo daga Allah wanda aka jiyar da shi kawai zai magana akai. In huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa, ba komai bane face wahayi da aka yi wahayi gare shi, kuma saninsa daga tsananin ƙarfin nan ne. For he will receive some information about me. Ya ce ni kaina shi ne wanda in ya zo zai karɓi wasu labarai daga Allah a game da ni. Wannan gaskiya ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba, sai da ya sanar da labari na gaskiyar rayuwa ta Annabi Isa alaihi salam, da shi da mahaifiyarsa da dukkan abin da ya dangance shi. Annabi Isa ya ci gaba da cewa, for he shall glorify me. Ya ce zai gode min cikin abubuwan da zai zo da su. Gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa Annabi Isa a bisa ƙoƙarin da yi gurin tabbatar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Ya ce, for he will show you things to come. Zai ba ku labarin wasu abubuwa kafin afkuwarsu. Ya ce, for he will show you the judgment to come. Ya ce shi ne zai nuna muku hukunce-hukuncen da Allah zai yi a ranar alkiyama. Wannan gaskiya ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba wa al'ummar duniya labari na abin da zai faru a wuta da abin da zai faru a aljanna. Hatta nau'i na ayyukan 'yan wuta ya ɗaga ayyuka da dama, ya nuna kala hukuncin da Allah zai wa waɗanda suka aikata. Haka nau'i na ayyukan alkhairi ya ɗaga ayyukan, ya ba da labarin kalar sakamako na alkhairin da Allah zai ba waɗanda suka aikata a gidan aljanna. Join me, Imran Ashir Sharif, in my journey. Jirgin Nuhu, Volume 3. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the mercy to humanity.